Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin nan namu mai suna siyasa rigar yanci wanda yake zuwa muku a tashar nan tamu mai suna Sarari TV. A yau bakonmu shine Sharfadden Kantin Kwari. Malam Sharfadden barkanka da zuwa. Barka dai, ina godiya. Yawwa a ganinka a cikin wannan hali da talaka yake kalubale kala-kala gashi nan me mahangarka a nan gaba? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hakikanin gaskiya shi kansa wannan shirin ina muka dosa ko? Na'am. To, a gaskiya a yanzu duk talakan da kika yi wannan tambayar ba shi da amsa. Gaskiya. Kina ce masa ina muka dosa kawai zai ce miki da Allah kwanan shinkafa. To ai shine dama makasudin. Saboda babban yanzu abin da zai baka takaici ka ji kamar kai kuka a yanzu da kullum magana muke Najeriya ya za a yi ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, yanzu ba zancen ci gaban Najeriya muke ba. Gaba ɗaya yanzu duk kowa da kika sani kowa tunaninsa ya za a yi abinci, dukkanmu mun zama mayin wata. Kuma a yanayin da ake ciki duk da ba zan cire kaina ba, in na ce wa kaina talaka ban yi wa kaina adalci ba. Amma in za ka kwanta bacci akwai mutumin da baya iya samun naira 1000 a rana, kuma abin da zai baka mamaki shine ranar zaɓe mutum zai zo ya bashi 500 kawai saboda 500 ya je ya zaɓe shi. Kuma babban abin da yake damunmu a yanzu a gwamnatin APC ake, in kika ɗauko a lokacin baya gwamnatin PDP aka zo aka kore ta duk da mu aka yi. Saboda muna tunanin akwai abubuwa da aka gaza a harkar tsaro. Aka zo aka kawo sabuwar gwamnati. Ina tuna a baya sabuwar gwamnati da in ka ɗau naira 10,000 ka tafi wajen mai kanti za ka iya siyo buhun shinkafa ƙarami, ka sai katan ɗin taliya, ka sai katan ɗin makaroni, ka sai galan ɗin manja Da a 10,000. da a 10,000 har da gwangwanin madara Duk gaba ɗaya. duk gaba ɗaya a 10,000. Kuma ana maganar a talakawan da ake akwai ma'aikatan gwamnati su ne tsaka-tsaki a talaka. Akwai talakan da shi ba ma hanyar samunsa bai fi ya samu naira 1000 a rana ba. A yanzu in kika ce ina muka dosa sai dai a ce a nemo maganin olsa, saboda yanzu magana ce ta gaskiya ba abin da yake yanzu mun zo muna lissafi da in kika zo babban abin da zai damu mutane yanzu kina tsayawa a junction kai fakin dole sai an zo an roƙe ka. Bara ta yawaita, wanda baya roƙo ma zai lallaba a loko in ya ganka ya dan kira ka ya dan baka uzurinsa ka miƙa masa. Saboda ita kanta gwamnatin ba da manufa ta zo ba, kawai sun zo ne da son mulki, kuma Allah ya kawo su kuma sun cutar da mu, sun cutar da rayuwarmu, sun kaskantar da mu. Amma ban tare numfashinka ba. Gwamnati mai ci a yanzu wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kenan ta kawo tsari na mu koma noma duk dan talaka ya dogara da kanshi. Sannan kuma akwai shinkafa ta gida da aka ce za a koma a dinga noma ta duk dan talaka ya amfani da wannan damar. To yanzu ke in na ce ki je noma ki je yanzu gona, in na ce ki je gona za ki iya zuwa gonar? Ai an ce ka je gona kuma kana zuwa gonar an sungume ka, ana cinikin ka yadda ka san sa miliyan 1 miliyan 2 miliyan 3. Gonar ma ta gagari talaka. Najeriya ku ba komai, talauci ya yi katutu, rashin tsaro ya yi katutu, sannan ita kanta gwamnatin ba ta da manufa. Duk wani tsare-tsare da take kawowa wanda zai mai da talaka ba. Yanzu farkon abin da suka fara cutar da mu shine suka rufe bodojinmu, wanda a tarihi in kika ɗauko a arewa babban matsalar da ta fara taɓa mu kayan abinci suka fara tsada, aka rufe bodojinmu.
wanda na sani da shi kansa mai girma shugaban ƙasar da ni da kowa da kika sani in dai a Najeriya yake arewa fatauci kaso 80 ɗinmu shi ya haifar da mu, saboda akwai unguwa a garuruwa wanda yawanci asali tarihin Kano tarihin Najeriya ba zai kafu ba dole sai da kasashen waje, domin wasu fatauci ya kawo su, wasu suka zauna a ƙarshe duk duniya ka zancen ka ce ba za a shigo da wani abu ba ka tanaji wani abu ba to baka nemi zaman lafiya ba. Ana cewa ko China ne ko ina ne sun rufe bodojinsu, ba su rufe ba sai da suka tanaji abincin da za su iya ci shekara 30. Baka ganin shi shugaban Muhammadu Buhari shi ma ya kawo wannan din, duba ga tun farko ya yi tunanin halin da talaka zai fada? Ba haka ba ne, su Bola Tinubu ne suka haɗu suka yi gwamnati, to kuma suna son ajandar su shine komai kar ya shigo sai ta Legas, saboda yankinsu ne nan suke bukata komai ya shigo. Kuma yanzu in ka ɗauko tsarin gwamnatin, in ka tambayi wanda yake a APC a yanzu ka ce don Allah zuwan gwamnatin APC shekara 7 yanzu fa magana ake yi ana bin Najeriya bashi wajen tiriliyan 36, wanda a yanzu ni tsoron da nake kar muna zaune ma 'yan ƙasar waje su gwanjanmu. A gwanjo sai ka ce to an je an ciyo kayansu kuma dole a biya su. To amma kuma shi bashi idan aka ciwo ana ciwo bashi ne don talaka don a yi amfani da shi. To kuma da mai girma shugaban kasa yake korafin cewa a baya an ciyo bashi dan kaɗan yana ta korafi, a yanzu su sun zo sun ciyo bashin da 'ya'yanmu ma sai sun gaji bashin. Kuma a yanzu duk duniya ba abin da yake haifar da asara da taɓewa da koma baya illa kasuwanci da harkar ilimi. Ba abin da ya shafi gwamnatin nan da su. Tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa ba zaman lafiya. Duk ɗan kasuwar da zai gaya miki tambaye shi tsakaninsa da Allah gwamnatin nan gaba ka ci ko baya zai ce baya ya ci. Yanzu fa maganar da ake ana maganar wajen wata nawa yaranmu suna zaune ba karatu, yajin aiki, wanda a baya mai girma shugaban ƙasa ƙorafi a cikin ajandarsa harkar ilimi lafiya, amma da kanta matar shugaban ƙasa ta ce asibitin fadar shugaban ƙasa ma ba magani. Ni tun daga nan na tsinke na ce to wannan harkar za a yi masu gudu su gudu a kan talaka. A yanzu ka tashi da safe baka san inda za ka je ba. Harkar tsaro yanzu 'ya'yanmu suna zaune a gida, ba makaranta ba kasuwa, wani tunani ka ce su yi? Kuma yanzu lissafin da ƙididdika akwai wani shehin malami wanda yake maganar ashe su lissafin su ma so suke 'ya'yan talakawa sai sun biya manyan kuɗi a makaranta, wanda Allah ya saka wa Malam Umar Sani Fage yana maganar talaka ba zai iya biyan naira miliyan 1 a university ba. To kaga so suke kawai daga su sai 'ya'yansu za su yi karatu. Amma ina ganin wannan maganar yajin aiki na ɗalibai kamar ba a kan shi aka fara ba, tunda akwai lokacin ban manta ba, akwai lokacin Obasanjo da mataimakin shi Atiku Abubakar, wanda a lokacin shi ma malamai sun yajin aiki har na tsawon wata 6. Bayan da haka kuma shi Atiku ana zargin cewa ma yana da makaranta ta kan shi university da ya bude a jihar shi, kuma dan talaka bai isa ya je wannan makarantar ba saboda makaranta ce ta 'ya'yan masu da shi. To amsar da nake so in baki guda biyu na cewa lokacin PDP, yanzu fa magana nake a gwamnatin mai gaskiya, gwamnatin da aka ce wanda a lissafi na da Allah bai kawo mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan gwamnati ba, yadda ake zuwa kabarin waliyai ziyara haka za a dinga zuwa duk shekara. Ina jin nan gaba har biyan kuɗi za a dinga yi a tafi a je a yi ziyarar kabarin mai gaskiya da Allah ya ɗauransa bai yi mulki ba. Amma kuma baka ganin wannan soyayya ce, tunda a lokacin yanayin da talaka ya shiga yana ganin cewa zuwan Muhammadu Buhari shine sauki a gare shi. To yanzu gaya min meye sauki? Shinkafa lokacin gwamnatin su Atikun da ake magana gaba ɗayanta babban buhu ba tafi 5,000 ba.
a yanzu gwamnatin mai gaskiya in kika je kika ba da naira 30,000 ba za a baki buhu ɗaya ba yan gwamnati, tunda mun ce mun ƙi mu ci 'yar hausan, ita kanta 'yar hausan ta fi ƙarfinka, magana ake ta haura 20,000 da wani abu, takin tsada, wajen noman ka je a sace ka. Yara fa aka je aka kama 'yan islamiyya da 'yan shekara 3 da 'yan shekara 4 sai da suka yi wajen wata ɗaya cir a hannun 'yan fashin daji, sai da aka sai da kangon islamiyyar da za a je a karɓo su. Amma fa a daidai lokacin ake bikin ɗan shugaban ƙasa, wanda a lokacin duniya ta gani wayoyin da aka raba da abubuwan da aka kashe ya ci a ce an je an ceto yaran. Ina ɗaki sai da na yi kuka saboda na ga ɗana ɗan shekara 3 na hango na ce to yanzu da shi ne ya zan ji. A cikin yaran da aka yi sace su iyayensu akwai wacce zuciyarta ta buga ta mutu. Ita ce gwamnati? Fetur mai girman shugaban ƙasa yana magana bai dace talaka ya sha fetur ya ba da naira 50 ba a bashi canji ba. Yanzu fetur nawa ne? 180 da wani abu. Gas ana magana 800 da wani abu. Akwai mota da zan turo daga Kaduna zuwa Kano sai da aka zuba mata gas na 120. Gas 800. Me talaka zai amfana? Me amfanin gwamnatin? Duk gwamnati da kika sani babban abin da za ta tsaya ta baka ilimi, ta kula da lafiyarka da tsaronka. To duka abin da na lissafo yaranmu yanzu suna zaune a gida, wani karatun ma ya goge. Karatun fa wani da a ƙasa yake zuwa saboda talauci, amma an daure ana karatun. A cikin jami'an APC akwai wanda yake magana digirin ma ba laifi ba ne, saboda shi 'ya'yansa ya kai su ƙasashen waje. Kuma ki duba a yanzu sun kawo tsarin da buƙatarsu shine mai ƙarfi ya ƙarfi talaka ya ƙara ƙasa. Kana ma'aikacin gwamnati an ɗau naira 30,000 an baka, kuma ba za ta iya siyan ma buhun shinkafa ba. Yoshe za ka je aji ka iya koyar da ɗalibai? Ta yaya za ka iya ganar da ɗalibi abin da kake so ya fahimta? Babu. Ka je aji tunanin gida kake, abin da ake baka baya isa. Don haka su kansu 'yan kwadago ba ma sa aikinsu ni a wajena. Bai dace a yanzu ma'aikacin gwamnati ya karbi ƙasa da 100,000 albashi ba. Mai tsada, shinkafa tsada, masara tsada, doya, komai da kika sani tsada. To masu kallon mu kada ku sha'afa, kuna tare da tashar nan ta HKU TV a cikin shirin ina muka dosa, inda muke tare da Sharfadden Kantin Kwari. Sharfadden, naga ka ɗau zafi har gumi kake yi. Duk matsala ce haka? To ai ita matsalar gaskiya mutanen nan so suke yi kawai na kabari ya fi mu jin daɗi. To a tsarin da suka ɗauko babu tausayin talaka, kuma shi kansa talakan bai ma san kansa ba. Yanzu kana nufin duk halin da talaka yake ciki a yanzu amma bai san inda yake mai ciwo ba? Wallahi bai fi wata 6 zuwa shekara 1 talaka ya fara gane hayyacinsa ba. Wallahi a shekarun baya duk talaka bai ma fahimci ma rayuwa ba, sai yanzu suka gane. Saboda in kika ɗauko a 2019 muka dinga gaya wa mutane kar ku zaɓi APC, kar ku zaɓi APC. Kawai aka zo aka ɗauko aka ƙirƙiro magana cewa aka ɗauko maganar Atiku cewa za a cefanar da kamfanin mai. Aka dinga yada ta, aka yi amfani da kawai wasu daga cikin mu sun jahilci abin, aka yi ta yada ta. Zai sai da man kasar, zai sai da Najeriya. Amma ba kan aje a dawo gwamnatin da ta hau ta shekara 3 sai gashi ta dawo abinda Atiku ya faɗa. Kin ga ya fi su tunani kenan. Kuma yanzu abin takaici, abin da zai baki mamaki.
saboda sun mai da mu ba mu ma san me muke ba, suka je suka ɗauko Bola Tinubu wanda addinin musulunci da kuma wanda yake bin addinin Kirista bai yadda Tinubu ya mulki ba. Me dalili? Dalili shine ba addinin da ya yadda mara lafiya ya zo ya mulki al'umma, babu addinin. Kana nufin ka ce shi kenan Bola Tinubu ba shi da lafiyar ma da zai iya kula da ƙasar mu ta Najeriya? Ya ƙasar da yanzu an sa mata oxygen tana gadan asibiti, kuma a ɗauko mutumin da shi kansa ya dace a kwantar da shi a ƙara mai ruwa yana buƙatar likita, kuma ka zo ka haɗa su a ina za a haifi? So ake a ya kwance uwa kwance? Yau in kika ɗauko Tinubu ko lafiyarsa kalau, bai dace wanda ya shafe shi nan da shekara 100 a basu su yi mulki ba. Dalili shine da kansa ya ce bai yadda Najeriya ɗaya ba ce, akan haka yake, kuma har gobe hajji bai taɓa fitowa ya janye wannan kalmar ba. Kenan yana nufin cewa Najeriya guda biyu ce? Ina zo a baya, to ai haɗin kan ƙasar a Najeriya ba a taɓa ɗan siyasa mai ƙalbilancin Tinubu ba. Duk mutuncinka duk darajarka shi kawai ya fi son ƙabilarsa. Mu kuma a lissafinmu shine mun fi son mutumin da zai zo ya so Bahaushe, ya so Bayarabe, ya so Inyamuri, ya so duk ƙabilu, saboda babban abin da yake fuskantar mu shine ƙasar ce take nema ta dare, ƙabilanci yake so ya kawo mana cikas a ƙasar. In kina da ɗan uwa da yake zaman Legas, ki gaya masa sunan Tinubu, inda ya zauna lokacin Tinubu in ba ya wasa ba sai ya fashe da kuka, saboda ta'adin da Tinubu ya mana. Duk ɗan arewa zai gaya miki ya cuti ya kaskanta lokacin Tinubu. To mu fito daga cikin wannan azabar, don in aka fita daga layin mai girma shugaban ƙasa za mu ce azaba, amma can za mu iya cewa wutar jahannama ma za a jefa mutane gaba ɗaya. A to in ba to yanzu ke ki kunna TV ki ce wai yau ga Bola Tinubu yana speech a matsayinsa na shugaban ƙasa, ai za mu iya cewa Najeriya ta faɗa relegation. Wallahi Najeriya za mu ce ta faɗa relegation. Ai Najeriya ba ta yi lalace wadda Tinubu zai zo tuta yanzu ke takardar nan tun da kika rike ta ban ganin ki ya motsa ba, amma tutar APC da Tinubu zai daga sai da aka yi kama wanda ni Abdullahi Adamu ma na tausayawa yadda suka yi kama sun sha wahala wajen daga tutar. Mota fa in zai leko ki dinga lura da shi, mota in zai leko ya daga hannu, ina hango kamar wani daga ciki ya rike shi kai ya faɗo saboda ba zai iya tsaya tsab ba. Wanda yake Tinubu ya zo ya ga ran da zai ga Tinubu ya tafiyar minti 3 ko ya tsaya tsam minti 10, kuma shi za a ɗau Najeriya mai mutum sama da mutum miliyan 100 a ce wai shi zai zo ya jagoranci Najeriya. Tinubu bai cancanci a ɗora su kansu APC, wallahi Allah ne ya kama su. Sun cutar da talaka, sun azabtar da talaka, saboda ba wanda talaka ya sawa cewa zai fita daga cikin kunci sai gwamnatin APC in ta zo. To amma da Allah ya tashi kama su sai Allah ya kawo musu, suka je suka ɗauko idansu ya rufe, suka ɗauko mai makyarkyata. Ke ko a hoto a ce wannan shugaban ƙasar ke ne, ai ka ba ƙasar. Mu ga yawo kan mu ba kin Tinubu muke akan wani abu ba, a'a halayyar Tinubu ce ba masu. Ai yana da kes a EFCC yanzu da wanda yake takara a Tiku ne, shi gwamnatin ya fito ya gayawa in ya taba sa wa takarda hannu ba daidai ba ko akwai wani kuskurensa, in sun rufa masa asiri Allah ya tona musu. Gaya min din Najeriya wani ɗan siyasa ne ya isa ya bugi kirji ya gaya wa gwamnati ya ce in ya taɓa wani kuskure ko ya taɓa takarda ba hannu ba ko ya cin hanci da rashawa, in sun rufa masa asiri Allah ya tona musu. Dan Allah gaya min ɗan siyasar da yake adawa da gwamnati da zai iya zuwa ya wannan. Kin ga ya tashi gaskiya. Kuma daga nesa ni akan Atiku Abubakar magana ta Allah na daina ƙalubalantar mutum sai na kusance shi.
ko Tinubu da kika ga mun zo mun fito muna kalubalanta abubuwa manufofinsa ne ba masu kyau ba. In kika ɗauko Atiku mutum ne mai tausayi, a baya kin ce yana da makaranta ta private school, ba laifi ba ne, duk ɗan ƙasa kai ma ta yi ɗan uwanki ya buɗe private school, sai dai ƙarfi ce. Amma Atiku ne duk shekara wannan makarantar ana iban marayu marasa gata si karatu a makarantar free. A cikin yaran da aka yaye har wannan 'yan boko haram din da aka je aka 'yan chibok din nan da aka ɗauko sai da aka ba su scholarship a makarantar. Akwai sanda na ga ya tara 'ya'yansa yana maganar ɗansa yana masa wasiya cewa su haɗa kai kuma in zai iya ya sa takalmin da ya sa. In ya sa takalmin, ka sa takalmin da na sa, in ka sa za ka yi abin da ya dace. Menene takalmin? Ya gaya masa ya ce ka nemi wani su muke ba wa kuɗi mu je a je ƙauyuka da daduka inda suke buƙatar asibiti a je a gina, inda suke buƙatar makaranta a gina. Su kansu ni da ɗansa yake gayan akwai wasu kuɗi da yake fitarwa wanda ake tafiya a yi taimako da su sama da shekara 20, shi kansa ɗan ya ce bai taɓa sani ba, sai wani wanda yake fitar da kuɗin yake gaya masa gafa abin da mahaifinku yake. To yana da tausayi. Lokaci ne da Allah ya kawo aya ce ta ƙur'ani, wanda kuka kyautata wa zato sai ya zama muku shari, wanda kuka yi tunanin sharri ne sai ya zama muku alheri. Fata na wannan lokacin da za mu tunkara na zaɓe, za a shiga zaɓe da Tinubu da Atiku. Kwankwaso shi zan iya sa shi a gefe tunda mu ba da shi muke takara ba. Amma ba ka gani shi ma yana cikin jerin 'yan takara? Yana cikin jerin 'yan takara, amma baya cikin 'yan takarar da za mu zo mu yi tunkara. Da Tinubu za mu yi takara. Kana nufin cewa bai kai a ce kun yi takara da shi ba kenan? Gaskiya baya cikin lissafi. Ai ɗaya a tara da ɗaya duk duniya biyu za ta baka. Wannan a dunkule na bayar mai hankali ya je ya karatu ya yi tunanin abin da na faɗa. Duk inda za ka yi zaɓe ko Tinubu ne ko Atiku. Kuma Tinubun nan duniya ta yadda cewa ba mutum ba ne wanda ya yadda da Najeriya ɗaya ce. Ba mutum ne wanda duniya ta yadda ɗan siyasar ƙabilanci ne. Duk gwamnonin nan shi yasa ne ta dariya irin su 'yan Rufa'i, su babanmu na Kano kadimul Islam suke cewa ko Ganduje, suka tafi Tinubu suka je suka kada masa ƙuri'a a zargi da yake fitowa cewa duk an bi su kowanne an ce kai ne mataimakina, duka suka tafi suka yi wa Tinubu aiki. Ana tashi ɗaya ma gwamnan an ce yana zaune ana cewa ga wane mataimaki, an ce alula yake ya kokarin ya sa butar a aljihu saboda ya gigici, saboda shi a tunaninsa shi ne mataimaki. Na Kano yana tunanin shi ne mataimaki, na Kaduna yana tunanin shi ne mataimaki, na Neje yana tunanin shi ne mataimaki, amma mutumin da ya zo ya kwantar da su. A yanzu tun ba a je ko ina ba wanda suka taimake shi, baki ga ya fara cutar da su ba. Kano tana ɗaya daga cikin jihar da ta bawa Tinubu ƙuri'a, amma a list ɗin da muka gani na wannan ɗin 'yan takarkarinsu ba ɗan Kano. Zai yi speech na magana a kan 'yan Najeriya da matasa da menene, duk azancensa bai sa bahaushe guda ɗaya ba. To giya muke sha mu je mu zaɓi Tinubu? Kana ganin Tinubu yana ganin cewa kenan Hausawa ba za su iya ba? A'a to ai baya ƙaunan mu ne, baya son mu kuma ya za mu so shi. Ba na son in buɗe aiki akan ta'adin da Tinubu yawa mutanen ma arewa. Shi yasa na ce in kina da ɗan uwa da ya zauna lokacin Tinubu, ki tambaye shi wace azaba ya sha a hannun Tinubu. Shin Tinubu sun yi zaman lafiya da shi? Yanzu akwai mataimakin
da mai girma Atiku Abubakar ya ɗauko ɗan adawa ne yake gaya min ya ce wanda kuka ɗauko mutumin kirki ne domin masallacin da ya gina katafare a Delta sai da ma aka dinga ce masa kamar musulmi saboda ko fada ake ka shiga Delta ka tsira. Duk bahaushen da na san wasu suna jina wanda suka je garin sun sani, wanda ba su je ba dan Allah su kira wanda suke a garin, shin yana zaman lafiya da mutanenmu ko baya zaman lafiya? To ga ya min ran da bukatarsa ta zo ya zo wani abu, in ka yi shi kasancewa in ya samu dama ba zai cutar da kai ba. Amma ya za a yi ka yi wanda ya zo ya ba yanzu na ɗauka da aka ce za a yi Tinubu, za a zo a kawo a biya diyan mashinan da ni ban taba sanin ana markaɗa mashin ba sai lokacin Tinubu. Yaranmu da suke a caɓa kawai sai dai a ƙwace mashinan ku aje a markaɗa, aka dinga koro su. Mu gaya wa kanmu gaskiya, tallan Tinubu asara ce, tallan Tinubu da na sani ne. Wallahi da a ce gwara Tinubu, a ce Tinubu ya zo, wallahi sai ka gwammace mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya shekara 30 akan gwamnati. Tunda ta wani bangaren dole kai masa adalci, ba za ka ga yana sa wasu fifiko akan sauran kabilu ba ko ai kokarin a cutar da kabilar da ba tasa ba, baya yi. Miwa kan ma adalci, ko bana mai girma shugaban kasa zan masa adalci. Da in yi Tinubu to gwara ma in je in dauko Peter Obi. Ka yi Tinubu ka ce me? Kuskure ne? Duk da wani ya ce min kudinsa za su ci, to shawara ku ci kudin amma ku tafi ku yi abin da ya dace. Najeriya muke bukata ta zama guda ɗaya. Ko Atiku da kika ga muna yi, na farko ya san darajar kasuwanci, ɗan kasuwa ne cikakke, wanda duka kamfanonuwansa ba wanda ya durkushe. Kuma a yanzu ana maganan mutane sama da 300,000 suna cin abinci ta karkashinsa. To amma in kika ce Tinubu yana da kuɗi, wani kamfani ne ya kawo Tinubu, me kamfanonuwansa? To sai zarge-zargen da aka yi maganan na ƙwaya, wannan zarge-zarge ne bai shafe mu ba. Amma ba zan iya cewa ga wata sana'a wacce aka ce ga wani business ko wani abu ba. Inda kin ji an yi maganar Tinubu sai dai ki ji an ce haraji. Kuma wallahi muka bari Tinubu ya zo, ba manoma ake cewa tafi gona ba? To wallahi in kai wasa duk kunya sai ka biya mata haraji. Ai ba mayan haraji a duniya irin Tinubu. Inda za ka shuka kwanai da ai tsaya ki ji. Yawanci maganar nan ina son mutanen da wanda ya ji ya tuntuɓi mutanen da suka zauna a Legas, ya tambaye su waye Tinubu. Waye Tinubu? To waye Tinubu? A'a, wannan ai akwai kalmar da za ta faɗu. Akwai kalmar da iya yiwa kai ma ka gaya wa al'umma don su ji su sani daga bakin ka. Ai ba ka fitar da makamanka gaba ɗaya. Amma dai na gaya wa mutane yin Tinubu asara ne, yin Tinubu dole da na sani ne. Kuma kuskure ne. Ai iya kalma ɗayan nan ma in ka ɗauka mutumin da bai yadda Najeriya guda ɗaya ba ce. Kin ga ƙarshe in an zaɓe shi a zo a yi Oduduwa country. Akwai matsala ko babu? A wannan masu kallon su ne za su baka amsa. Akwai matsala. Muke yawa kanmu gaskiya. Muna kukan abinci, muna kukan talauci da ya ƙaƙabe. Duka wannan amfanuwar Legas sun fi mu amfana, domin kaya ta can yake shigowa, an hana shigowa da shi ta arewa. Mutanenmu da yawa sun rasa aikin yi ta dalilin wannan. Kana nufin ka ce wato su 'yan kudu suna samun abinci wadatacce musamman Yarabawa su abu kaya yana shigo musu ta wajen. Yanzu wani abu da zai baki ƙara bashi ki haushi da APC. Dala lokacin da aka karɓe ta, kin san har yanzu wasu ba su gane ma, kawai wani in an ce dala ta tashi bai ɗauka ta shafe shi ba. Ya dace mu wayarwa da mutane kai su gane meye dala. Za ka iya tashi daga nan ka tafi America ko Dubai ko wani abu siyo kaya, dala za ka canja. Idan ka je su kayansu yana nan bai tashi ba.
za ka yi lissafin dala sa wannan hular ce guda ɗaya sai aka ce dala 2 ce. Kin ga a lokacin da dala take 160 in kika yi lissafi dala 2 kin ga 320 za ta kama. To dala ta koma wajen 700. In kika yi lissafi wannan dala 2 nawa za ta kama? 1,400 da wani abu. Dole za ka tafi ka siyo kayan, dole kayan su ninka kudinsu. Sharfadden, talaka yanzu mafita yake nema. Wannan bayanan naka kana ganin Atiku shine zai kawo talaka mafitar halin da yake ciki? To ai yanzu babban abin da ya bamu koma baya shine kasuwancinmu ya durkushe. Kasuwanci kuma yana rike da ƙasa, saboda za ki samu a kasuwa ki ga sama da mutum miliyan 1 suna amfana da wannan kasuwancin. To shi kansa kasuwancin ya durkushe. Sannan tattalin arzikin gaba ɗaya namu dama ya durkushe. Ga harkar ilimi, yaranmu suna yajin aiki. Wani ya zama ɗan zaman banza, wani zai tafi abin da ba daidai ba, wani kuma karatun ya manta. Ƙasa ta koma baya ko bata koma baya ba. Sannan malamin da za a biya albashi bai ƙoshi ba, ta yunwa yake, ta gida yake, ba zai iya zuwa ya koya wa ɗalibai karatun da za su fahimta ba. In kina ambatar sunan Atiku duk duniya za a ce miki hannunsa haka yake. Kyauta, tausayi. Yanzu kuma ƙasar abin da take bukata mutum mai tausayi. Allah yana gani, shaida ne, ni da shi muna wata magana. Ya gayan ya ce, na tambaye shi me yasa an yi mataimakan shugaban ƙasa da yawa, amma duka ba a maganarsu sai kai, kuma dukansu kafi su taimako. Sai ya ce ya taso cikin maraici, cikin talauci, ya san amfanin taimako, ya san rashin amfanin taimako. Zuciyarsa ya kulla cewa har ya koma ga Allah ba zai daina taimakon al'umma ba. To duk mutum da yake da tausayin ya taimaki al'umma, duk mutumin da duk duniya tausayi guda ɗaya ne, in dai za ka ji tausayi to ba za ka yi wa al'umma abin da za su shiga masifa ba, kuma za ka yi buɗa wa mutane. Amma an zo gwamnati, hari aka kai wa mai girma shugaban ƙasa, amma fa yan rufayi ne yake magana cewa motocin shugaban ƙasa, amma bai sani ba, sai yan rufayi ne yake gaya masa. Kin ga wannan kamar cin mutuncin ƙasar ne, kenan shi shugaban ƙasa bai ma sani ba. To don haka ya rage wa mutane zaɓe biyu ne, ko Tinubu ko Atiku. Na gaya miki tarihin Tinubu, wasu daga cikin kaɗan bai yadda Najeriya ba, kuma baya son mutanenmu na arewa. Mu kuma muna buƙatar wanda in ya zo zai rungumi Yarabawa, zai rungumi Inyamurai, zai rungumi kowace ƙabila, tana da haƙƙi a yi mata adalci. To aiwa ai mata adalci. Sharfadden, ga lokaci yayi, ba dan mun so ba, ba dan kuma mun gaji ba, saboda talaka yana so ya ji abubuwa da yawa a bakin ka. To masu kallon mu, da haka dai muka zo ƙarshen shirin na siyasa rigar yanci da yake zuwa muku akan wannan tashar taku ta Sarari TV dan al'umma.